Jaruman Kannywood, ku kasance da channel ɗin mai suna Jaruman Kannywood. Idan kai bako ne ga wannan tasha, ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa. Idan kuma kai ma abokinta ne a koda yaushe, to da Allah kai mana comment, kana kuma kai mana share. Kamar yadda kuke gani, wannan ta jikin hoton ba kowa bace wannan babbar jaruman nan taku mai suna Rahama Sadau. An mai mata da radin cewa tana yin hotunan batsa da bidiyoyi na marasa kyau wanda ba su dace da ita ba. Bacin aka san haka, ta ji haka sai take cewa ita gaskiya ba ita bace ba, kawai dai ana son a gurfanar da ita ne ta hanyar a ce mata lalle ta aikata abu wanda kuma ba ita ce ta aikata ba. Hakan na nufin cewa mutane suna yin haka ne domin su bata mata suna. To da muka ci ta bakinta sai take cewa ita wallahi tallahi ba ita bace ba, na haka bata aikata hakan ba. Abin da muke so da ku shine ku daina aikata irin waɗannan abubuwa in dai kun san da cewa mutum bai aikata ba. Haɗa hoto da na wata ta yi tsirara ko kuma a'a tana aikata wani abu wanda bai dace ba. Ku daina irin wannan abu, kwata bai dace ba. Yanzu dai ita jaruman nan tamu mai suna Rahama Sadau ta ce waɗannan hotuna da aka haɗa ba nata bane ba, kawai an haɗa su ne domin a ci zuban mata da mutunci, a ci mata mutunci. Don haka ta ce ba nata bane ba. Domin samun cigaban labari za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na YouTube mai suna Jaruman Kannywood. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa ko kuma ku yi mana share. Mun gode.